to wani gwanje aka yi wa gawa wai mutumin da ya mutu ina ruwan shi da abin duniya ne saboda Allah da annabi ni abin nan yana bani mamaki. Mutane sai su ce baba dan Audu wai baba dan Audu bai da mutunci baba dan ni ban san abin da suke so baba dan Audu ba sun kasa gane wani ne baba dan Audu kuma sun kasa gane halin da baba dan Audu yake ciki. Inda su suke cikin wallahi ina gaya maka wani idan da shi yake cikin halin da baba dan Audu yake ciki ina tabbatar maka zai iya fashi da makami amma kaga baba dan Audu saboda imaninsa bai dauki kayan kowa ba a wurin Allah yake nema in wani abin ya dauko da wani abin da zai samu a wurinka shikenan. Wato ba duk mutum bane zai shiga irin talaucin da baba dan Audu ya shiga ka raba shi da dan dai zamba cikin aminci dan dai damfara haka dan dai isamu dai samu to wani gwanje aka yi wa gawa wai mutumin da ya mutu ina ruwan shi da abin duniya ne saboda Allah da annabi ni abin nan yana bani mamaki su bar baba dan Audu samu tattara dan abubuwan da zai tattara Allah ya bashi sa'a ya koma inda ya fito Saudiya in kuma suna ganin baba dan Audu ya matsa musu to su tattara su yi masa na jirgi a haɗa mu a buga masa biza ai shi da gurinsa ya samu ya koma inda ya fito ido da ido ni babu wanda ya taba samu na ya ce kaza ba a kyauta ba waye da sauransu to amma dai a layi halin zaka samu akan irin social media wani sai yi wata magana da irin sauransu ni dauka nake kawai cikin sharhi ne cikin kawai dai raha ce ni dama tun da nake ni tun fil asal ban taba karbar wata karakta ban taba karbar wani role a wani fim ce zan yi ba sannan in ci amanar role din na sha faɗi a cikin kowace interview zan yi Allah ka raba ni karban role din kai ba ma zan karba ba duk role din da na san zan ci amanar role din ba zan tsaya in yi shi ba wallahi ba ma zan karfe shi in muddin za a ci gaba da gurzawa baba dan Audu kamar yadda na faɗi idan ba samu yayi kuka samu kuka lallaba ya bar ƙasan nan ba shi dai zai ci gaba da neman abin da zai ci kuma zai ci gaba da neman abin da zai samu jalauta dan kudin jirgi ya samu iba kasa ina zubar da mutunci a neman abinci ba a taba ganin an taba ganin baba dan Audu da bindiga to shikenan kuma dan dai baba dan Audu ya je gurin sirikarsa sun gaisa ta yi masa alheri a nan ma mutane sun sa idanu wallahi tun da aka sa wannan episode din da aka ba baba dan Audu 500,000 to kaji ma ni a inda ma mutane suka rika kira na kenan a kira ni dai a yi mun maganar abin da baba dan Audu ya yi wallahi radda aka ce an ba baba dan Audu 500,000 nan Allah kaɗai san mutanen da suka rika kira na ce tabbijan wato mutanen da sun sama bawan Allah nan idanu Allah dai ya bashi iko Allah ya bashi sa'a ya samu ikoma radda ko aka sa yan daba suka sa baba Audu gaba suka je gurin agent din da ya depositin kuɗi aka anshi karka ji masu bugowa suna murna karka ji in ka duba social media lokacin ba a bugo an yi murna ba amma dai in ka duba social media zaka tabbatar jama'a suna murna cewa an talauta baba dan Audu ce anya kasan nan za ta zauni kuwa a haka kai ba sa to sai baba dan Audu ni ba san dalili ba ko muskali zaratin